Mu 'yan Barcelona mun yi Allah wadai da Lewandowski. Lewandowski duk kai ka ja mana wannan ɗan banzan firgicin da ka samu suke so su farke. Kawai penalty, simple and easy, ka kalli gefe ka buga, amma yadda ka san goal kick za ka buga. To magana ta gaskiya 'yan amana, Lewandowski ba zai ba. Kai ya shiga jadawali na list ɗinmu wanda muke so a kaɗe su daga cikin ƙungiyarmu. Haba da Allah, da ka ci wannan penalty, ai da in an dawo ko da a ce ba mu daɗa musu ba kafin a juya ɗin, da in an dawo kawai magana ake ta mu zuba musu kaya. Amma kawai ka zo ka kalli penalty, kai mai dukan goal kick. Gaskiya magana ta domin Allah, Lewandowski a yanzu ba zai ba. Kawai ya haɗa kayansa ko a January ko end of the season ya bar tim ɗinmu na Barcelona. Dan ba zai zo ya dinga sa muna wash ba. Ba wannan zancen. Mu kawai so muke in mun sa ka buga mana bita. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma duk da haka dai, tunda Allah ya ba mu nasara a wasan nan, to ba abin da za mu ce sai dai godiya. 'Yan amana mu fito mu shewa mu ihu kuma mu yi jinjina mu yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna nan.